Filin Azteca ba kawai filin wasa ba ne, wuri ne da tarihin ƙwallon ƙafa ya zauna daram a cikinsa. Ko da yake an sabunta shi da kayan zamani, har yanzu wannan ne filin da Carlos Alberto ya ci shahararriyar ƙwallonsa ta 4 ga Brazil a wasan ƙarshe na cin kofin duniya 1970, kuma nan ne Diego Armando Maradona ya rubuta tarihinsa tare da Argentina a gasar cin kofin duniya ta 1986. Abu mai ban mamaki shine har yanzu filin yana da irin waccan kyan gani da walƙiyar da mutane da dama suka saba gani a talabijin shekaru da suka gabata. Idan kuma aka hada da ƙaunar wasan ƙwallo da magoya bayan Mexico ke nunawa, musamman yadda hulunan sombrero suka cika filin a wasan buɗe gasar ta bana, yanayin ya zama abin da ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ga masu son ƙwallon ƙafa, Azteca ba filin wasa kawai bane, alama ce ta tarihi, kuma idan aka yi la'akari da darajarsa, mutane da dama suna ganin ya cancanci karɓar bakuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Me za ku ce akan wannan fili mai tarihi? Zo mu tattauna.